Hello guys, the curious people should come forward. Ko ka san cewa za ka iya juya layinka na MTN ya koma Glo ko Itel ko kuma Nine Mobile? Haka shi ma Airtel za ka iya mai da shi ya koma Nine Mobile ko Glo ko kuma MTN. Akwai tsarin da ake ce ma Mobile Number Portability ko kuma ka ce MNP. Kuma hukumar NCC ta ƙasa ta daɗe da amincewa da wannan tsarin tun a shekarar 2014. Abin da ya kamata ka sani shine ko da ka canza layinka zuwa wani network, so lambar wayarka tana nan ba za ta canja ba. Kuma lambobin da suke a cikin layinka suna nan ba za su fita ba, ba za su goge ba. Akwai ƙa'idoji guda biyu da ya kamata ka cika su kamin ka samu damar juya layinka ya koma wani layi daban. Na farko, ka tabbatar cewa kai ne ka yi rijistar wannan layin naka tare da NIN ɗinka. Sannan kuma na biyu, ka tabbatar cewa ba abin ka bashi a cikin wannan layin da kake so ka koma wani network da shi. Idan ka cika waɗannan sharuɗan, so za ka iya tafiya a ofishin layin da kake son canjawa mafi kusa da kai, sai ka ce musu kana so ka yi 14, shikenan za su maka, babu wani damuwa. Kuma a ƙa'idar wannan, kamar yadda hukumar NCC ta sanar, shine kyauta ne, ba a biya. Wato duk wanda yake son ya juya zuwa wani network, a ƙa'ida ba zai biya ba. Idan wannan bidiyon ya amfane ka, ka yi sharing ɗin shi domin 'yan uwa su amfana, kuma ka muna liking, kuma sannan ka faɗi ra'ayinka a comment section.